a matarsa ta sunna. Don haka ki zage ki cire wannan labulen kunyar da iya yi da kuke sawa. Ki bankaɗo abin da kika ɓoye, ki faranta wa mijinki rai. Shi cin gindi ga baki ɗayan ku amfani gare shi a tare da ku. Zai ƙara miki lafiya, exercise ne, jinin jikinki zai warware shi ma haka. Idan kina jininki zai dinga circulating da kyau, shi ma haka. Yawan hawan jini ba zai dinga damun ku ba. Yana sauke blood pressure, yana samarwa da mutum nutsuwa da nishaɗi. Ki zage ki kyautata mijinki, ki bashi dama, ki ci shi yanda ranki yake so. Ki bashi gindi burarsa ta shiga, ki bashi durin nan ya ci. Ki gyara sa dama ya zama yana jikewa da ruwan daɗi kowane lokaci. Ruwan daɗi mai tsafta, mai ƙanshi, ba mai wari ba. Ki riƙe amfani da kanunfari. Ki jika kanunfari a roban Swan ya kwana, ki dinga shan abinki. Yana ƙarewa kina sake jika wani. Nan za ki ga yadda ni'ima take fita, kuma kanunfari yana matse ki ta ciki, sannan bayan yana matse ki ta ciki, yana hana ki irin ƙarnin nan da wari, yana wankewa, yana maganin infection. Ki rungume shi da kyau. Shan yogurt, shan fruit, kar ku manta da shi. A ci gaba da gyara gindi. Ana ba wa mazaje haƙƙinsu. Kuma maza a daure a gyara buran nan. A daina barinta tana langwabewa lagwagwai. Daga ka ci ɗaya ka zari, ka sa mace ta raina ka akan me? Ya za a yi ita tana ƙoƙarin kyautata maka, kai ka bari daga kayi ci ɗaya shikenan gindinka ya kwanta, ba za ka iya sake cinta ba. Ka batta da sauran nata a cikin jiki don rashin adalci. Ka tashi ka nemi yadda za ka yi ka gyara burarka ta dinga tsayawa caragege. Mace tana jin ta har cikin kwakwalwarta, har cikin kanta, shine bura. Kana cinta tana ihu saboda daɗi. Kana cinta tana ji yana hawa mata duk inda ranta yake so. Amma ba wai kana ci ɗaya biyu gindi ya kwanta kuma wai sai ka kasa aikata komai ka kwanta ba. Wani ne ka jina yayi bacci. Na me? Ka tashi ka gyara gindinka, ka gyara burarka kai ma ɗin. Yanda mata suke son burge ku, haka mu ma muke son ku burge mu. Idan baka gyara, duk sanda mace take maka, in aka zo wannan gurin sai dai ka ji tana to gashi tana baje maka tana tasa minti